Yadda za ka sauko bidiyo a Facebook ba tare ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuka sani muna kawo muku application. To kamar haka za ku shiga inda kuke satin, yana yi ne da Google Play. Kamar haka sai ka yi satin ɗin PV tilashar da bidiyo, gashi nan mun nuna muku ga screen insha Allah. Kamar da kake sauko photo Facebook, haka zalika za ka sauko bidiyo. In ka sauko wani application ɗin, gashi nan muna nuna muku insha Allah. Ni da kina taɓa aiki da shi, da hakan gashi nan ne kuna ganin shi mai flash kin nan babba. Insha Allah za ka shiga sai ka yi download ɗin shi kamar yadda ka saba download ɗin application. Yawa, yanzu da yana sace insha Allah. Wannan application mai kyau ne Allah. Za ka sauko bidiyo ba tare ɓata lokaci ba, komin nauyin shi zai sauko da gaggawa, kuma sai ka jaraba insha Allah za ka ga. Da yawa wasu ku sun san shi, wasu kuma gaskiya ba sa amfani da shi, saboda wani sai ka ga bidiyo gashi ya burge ka, amma kuma ka sai da za ka sauko shi. Shi yasa Facebook suka kawo irin wannan application, saboda sauƙaƙa muku wurin sauko bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu da gashi nan ya kusa sauka. Duka MB ɗin shi bai wuce 4.6, duka megabyte ɗin shi. Ya buɗe, kuma za mu shiga Uber da yake wata ma France take. Yawa, nan shi ne fuskar tashi ta farko, sannan wannan da aka rubuta URL ɗin tsakiya kenan. Na tsakiya wannan shi ne wurin da in ka ɗauko link za ka zo ka aje ta nan wurin. Nan ne wurin da za ka aza ta. Ga wurin shi nan, Kolele Lear. Yes, nan kuma na uku ne, duk bidiyon da ka sauko nan za ka samu shi cikin wannan tele sharjima. Nan za ka samu dukkan bidiyon da ka sauko. Tun zuwa kowa Facebook kuma ga ya ni al'amuransu. Kamar haka ka shigo Facebook ɗinka kai tsaye. Yawa, sai ka nemi bidiyo wanda kake ganin ya burge kana son ka sauko shi, insha Allah sai ka sauko shi ba tare ɓata lokaci ba. Yanzu kun ga wannan duka bidika ne. Wannan bidika yana son sauko guda daga ciki. Zane za mu jarraba mu ga. Yawa, kamar yadda kuke gani, bari mu ga wannan. Yawa, ga wani nan. Za mu jarraba wannan mu ga, ba tare ɓata lokaci ba, saboda kai bidiyon ya yi tsawo. Da Allah ka manta da subscribe, comment da share, insha Allah da like. Muna muku fata alheri. Yawa, mu koma tsangaya. Ya yi kyau, bari mu ga. Yawa, bari mu ga wannan, saboda mutum da yawa na son ya sauko bidiyo a Facebook, amma bai sai da za ya sauko shi ba, saboda ta cikin application ɗin nata ba za a sauko ba. Dole ne sai an haɗa da wannan application sannan a sauko bidiyo a Facebook. Kamar da kuke gani, za mu zo da na dubu nan guda uku, za mu taɓa su kamar haka. Yawa, wuri gashi nan na ƙarshen ƙasa, gashi nan da yawa, nan ne za ka taɓa ka kwafi link ɗin. Kamar da kuke gani yanzu mun kwafi link ɗin, kuma su samu fita daga Facebook. Sai mu kuma application ɗinmu da muka sauko gashi nan, VF tilashar video. Mun shiga gashi nan bidiyo dolan. Sai mu zo wannan wurin na uku ɗin na tsakiya, wanda muka ce muku na za mu taɓa.
sannan sai mu zo ga wuri na inda suka wado wurin rubutu don kuma wurin nan ne za ka aza link ɗin teleshar don kuma na yadda ke da tsawon nan sai ka danna shi zai satin ya kawo ya baka flash ɗin sauke bidiyo insha Allah. Yawa muna da jira shi da karancin connection. Yawa gashi nan ya bado flash ja kina MB ɗin shi 4.5 yawa 4.5 ne MB ɗin. Yanzu mai teleshar ɗin mun sauko shi yana yawa yanzu za mu zo mu duba mu ga yana tafiya koko dai inda na gwada muku an sauko duka a lasgit to kun ga gashi nan shine ƙarshen sama yana tafiya gashi nan yana saukowa ma'ana yawa kamar da kuka gani za mu sauko shi ba tare ɓata lokaci ba. Kada a manta da subscribe, like da kuma comment. Yawa yanzu kun ga bidiyon ma ya gama saukowa gashi nan cikin jerin bidiyon da suka sauko. Ya ƙare saukowa insha Allah. Yanzu za mu iya tafiya galeri mu ga bidiyon da muka sauko koko ne. Kamar da kuke gani a yanzu za mu shiga galeri namu. Yawa ana cikin galeri kina ne ga bidiyon da muka sauko Facebook sun sayo mana talla. Yawa kun ga bidiyon da muka sauko na Facebook kun gan shi nan kamar da kuka gani nan bidiyon da muka sauko ne a galeri ne. Kenan za ka yi amfani da wannan application domin ka sauko da wani bidiyon da ya burge ka a Facebook ba tare da ɓata lokaci ba. Mutum da yawa za su iya gani bidiyo a Facebook amma sai dai su bar shi saboda ba su saya za su sauko shi ba. Wannan da wanda ne muka sauko a Facebook. Ya kyau insha Allah kada manta da subscribe, comment, like da sauransu. Insha Allah za mu dinga kawo muku application irin wannan ba tare ɓata lokaci ba. Mun gode.